Wannan shine yanda hackers suke samun information naka har su yi hacking naka. Abin fa yana da sauki sosai fiye da yadda kake tunani a wurin hackers. Hanya ta farko shine phishing. Za a rika turo maka fake emails, fake links, kana dannawa ka cike information naka daga nan ya samu bayananka. A daina danna kowanne kalar link in baka yarda da shi ba, ka yi bincike sosai akai kamun ka danna. Hanya ta biyu shine fake wifi. Idan kana yin amfani da kowanne kalar wifi, cikin sauki haka za su iya datsar bayananka. Ka daina joining unknown hotspot. In baka san hotspot ba, baka san ingancin wannan wifi din ba, ka daina joining na wifi a ko'ina. Hanya ta uku shine password. In kana yin amfani da password mai rauni, cikin sauki za a yi hacking na duka account ɗinka. Facebook ne, Instagram ne, har ma da wallet ɗinka na banki. Ku rinka yin amfani da strong password. Shi yasa muke da online program wanda muke koyar da mutane yadda za su zama web developers, mobile app developers. In kana son ka shiga ko ina kake faɗin duniya za ka iya rajista ka yi karatunka a duk inda kake. Kawai link da yake a profile ɗina za ka danna, duk wani cikakken ƙarin bayani za a tura maka.